Assalamu alaikum jama'an karamar hukumar Igabi da jihar Kaduna da Najeriya gabaki daya. Muna sanar da shugabanni tun daga na tarayya zuwa ga na jiha da su 'yan majalisa da dukkan shugabanninmu na siyasa da mawadatanmu da kuma al'ummanmu mu talakawa cewa wannan kayan da kuke gani gashi a cikin baro, indomi kwali biyu irin wanda aka rubuta naira 50-50 a cikin nan kwali biyu, da semovita kilogram 10, da taliya spaghetti kwara 3, ga man gyada nan wanda bai wuce kwalba 2 ba, da kuma dan karamin buhu na shinkafa, gashi na dan kankanin buhu na shinkafa da ko mudu 5 ne ko 6. su ne kayayyakin da aka aiko nan garin hayin na iya karkashin karamar hukuma ta Igabi karkashin rigaciku NDC, cewa wannan kayan da mai unguwa aka bashi ne. Mai unguwa ɗaya daga cikin bangaren mu, mai unguwanmu, wanda akwai gidaje akalla gidaje 84. Gidaje 84 wannan shine kayansu na tallafi da gwamnati ta turo, wadda za a raba mai wannan kayan. Mai unguwa ɗaya ne daga cikin masu unguwanni. Gidaje 84 za a raba mu wannan kaya da kuke gani ya jama'a. Ina adalci a waɗannan yau kwana 9 aka tsare mutane a cikin gidajensu. Me amfanin dukiyan ƙasar nan tunda wani matsala ya zo ya faru wanda ba a san da ba laifin kowa bane, ba laifin su shugabanni bane, ba laifin talakawa bane. Ya kamata a ɗebo dukiyan ƙasa a tallafa wa 'yan ƙasa a cikin wannan hali da suke ciki. In ba haka ba, daga ƙarshe abin da zai biyo baya shine kada a samu matsala na bore daga 'yan ƙasa, wanda wannan sai ya fi komai muni. Shugabanni ku duba, in ma ba ku sani ba abin da kuka turo ya faka, in ma menene dai ku gani. Wannan shine kayan da aka ba mai unguwa na hayin na iya, mai unguwa Dakta Yunusa Bature hayin na iya. Kaya wanda yake ya je ya irga gidaje ba ma magidanta ba, gidaje 84. To wannan shine kayan da aka bada wanda za a raba ma gidaje 84. Insha Allah jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai magana shine Abubakar Umar na Aishi hayin na iya Igabi mala insha Allah.